ya haɗe kimtsa da kyan uban ƙasa a duk maganin mai taurin kai cinye sa maganin mai haɗa mashanuran hajiya sabiya bango mazin gidan bayi mai horo a bi Allah yanzu a hankali zakin duniya ya hankali balaraban gwamna yara kimtsa da kyau wai na ɗaya almajirai ko ba lafiya ɗan bawan Allah ko ba lafiya gagara gasa ko ba lafiya adali yara kimtsa da kyau A ranar Juma'a 31 ga watan Janairun shekarar 2025, tarin masoya magoya baya manyan 'yan siyasa, sarakuna, tsofaffin sojoji da 'yan sanda, attajirai ciki da wajen Najeriya suka halara a garin Zaria da ke jihar Kaduna domin halartar taron ɗaurin auren ɗan tsohon ɗan majalisar wakilai na tarayyar Najeriya wanda ya wakilci ƙaramar hukumar sabon garin Zaria. kuma tsohon ɗan takarar gwamna a jihar Kaduna a jam'iyyar APC da kuma ACN Honorable Mahmoud Sani Sha'aban ɗan Baran Zazzau Bardan Keffi garkuwar talakawa Hafiz Mahmoud Sha'aban. Jerin gwanon motoci Honorable Mahmoud Sani Sha'aban ya isa masallacin Juma'a da ke unguwar Tudun Wada a cikin birnin Zaria domin halartar taron ɗaurin auren. Sarkin Kiana Osana of Kiana Dr. Alhaji Dr. Abdullahi shine wanda ya jagoranci ɗaurin auren wanda kuma Honorable Mahmoud Sani Sha'aban ya wakilta a madadin waliyin da zai karɓi auren ɗansa Hafiz Mahmoud Sani Sha'aban. Cikin jerin waɗanda suka halarci taron ɗaurin auren akwai tsohon ministan ma'aikatar harkokin gidaje da raya birane da kuma sauran sarakunan gargajiya a ciki da wajen Najeriya. Sai kuma babban manajan kula da harkokin gudanarwar filayen jiragen sama na tarayyar Najeriya, injiniya Ahmad Umar Faruk ɗan Majan Gwandu, sai kuma ɗan malikin ƙasar Hausa. Wannan taro ya samu halartar 'yan siyasa waɗanda ake ganin ba su haɗa jam'iyya ɗaya da Honorable Mahmoud Sani Sha'aban ba, sai dai kyakkyawar mu'amala da yake da ita yasa suka halarci taron, batun da ya ɗauki hankalin magoya baya da kuma al'umma iri daban-daban. da Hafiz da Hussina a shirya aure a tsakaninsu. Allah ya ba su zama lafiya shi ne ciyarwa tufatarwa ya tashi a kan waliyinta Abdulhameed ya koma kansa Hafiz Saniya. Alhamdulillah sigar kenan a tsakanin wakili da kuma wali ya karba masa
zai kai masa in Allah ya yarda. Sadaki naira 200,000 kuma an biya sadakin na kanin ba ajalin ba. Akwai ɗaya. Ranka da me za ka ci a wannan rana a wannan taro a daidai ranka daɗe za mu so ka tufa albarkacin bakinka a wannan rana. girma dan majan gwandu ya saka zo lafiya ubangiji Allah ga dan galaji ba zan zauna ga dan majan gwandu ne dan majan gwandu ne kai kai ba mun laga wallahi sai sun jira arewa ba kowa dan gore ba arewa ba kowa arewa ba kowa
Bayan kammala ɗaurin auren Hafiz Mahmoud Sani Sha'aban, an kuma shirya gagarumar walima ta cin abinci domin mahalarta taron su ci su sha kamar yadda yake a al'adar aure a ƙasar Hausa. Fitattun mawaƙan gargajiya sun nishaɗantar da mahalarta taron kamar yadda za ku gani. Ruwa da yawa aka bai wa doki ruwa kaɗan sai dai mai doki. Ruwa da yawa aka bai wa doki ruwa kaɗan sai dai mai doki. Mani in yayi kaɗan sai dai mai doki. Bugun matambaci. Malam kokan gare sun bani na zaria. Kai na sani wasa ke sun bani na zaria. Kai ba ka ɗiguwa domin mai harbi. Kiwa tun zarta ne mai karfi. Bari ko ya haɗa abin da ta rufan nashi. Jirgi kan mutu kaji a wajen matarsa. Ramin gabas gari tsiwa zaria. Bugun matambashi da ban je kata. Muhammad Nabu. Zaki baban Jaladi Muhammad. Bashari,
nan da arnashi. Sardauna babban kaɗan godiyo. Sarkin Kiyana wanda shi ne ya karɓi wannan aure ya tofa albarkacin bakinsa kamar haka. To alhamdulillah yau neman na cike da farin ciki, babu mai daɗi ka haifi ɗa ya yi girma ya taso ya ga shi ma ya zama mai gidan kansa. Fata na Allah ba su zaman lafiya. Yaro ne Allah ya kama da shi, yaro ne mai hankali kuma duk burin uba takan so duk ɗa yaro ya masa fatan alheri yadda muka haife su mu ma muna so su masu haifa. Wannan shi ne fatan da muke da yaro. Ga al'umma sun zo domin taya ku farin ciki, kuma dan buran ya naɗa ka kai ne za ka yi wakilci bayar da ɗansa. Me za ka ce da al'umma da suka zo wannan taro? Alhamdulillah mun je an ɗaura auren, ni na karwa masa matar. Babu abin da za mu ce ma jama'a sai dai mu kara musu godiya, mu yi wa Allah godiya da duk wanda suka zo nan. Muna roƙon Allah ya mai da kowa gidajensu lafiya. Ba abin da za mu ce sai dai mu kara mu godiya, mu kuma yi wa Allah godiya da muka ga rana ta. Na san masu al'umma za su so su san alakar ka da wani rabin Mahmud Sani Sha'aban, wanda gashi har masarauta ce da shi, kuma ce wani traditional tajin ne da shi a wannan masarauta. Yaya alaƙa ku da wani rabin Mahmud Sani Sha'aban? Alhamdulillah tarihinmu yana da tsawo, kuma sani na da shi ba na yanzu ba ne. Kusa zan ce shekara 50 kenan da muka saba da juna. Mun yi secondary school tare da shi tunda Allah ya kai ni makaranta, shi ne muka san juna, kuma ya rike ni da kyau har mun gama. Har ana ce wannan zumunci yana na har yanzu, ba wai zumunci ya kare tsakaninmu ba ne. Iyalanmu ma gabaki daya ma suna nan suna kan zumunci wannan. Albarkacin Sani ma, in fact mai ɗaki na ma uwar gida ƙanwan shi ce, kuma nike aurenta. To kaga abin ma kusantar ma ya wuce abin a faɗa kuma yadda. Da ƙarshe shawaran ka ga ma'auratan? Da fatan ubangiji Allah ba su zaman lafiya. Shi ango ba abin da ya fi haƙuri, mun masa magana kuma za mu ƙara masa magana. Aure ya haƙuri ne, ba masu kaɗai ba ga kowa. To matashin da ya tashi ya aure ya sa haƙuri a cikin al'amarinsa, in yayi zai ga farin ciki ƙwarai. Ina musu fata alheri. Mahalarta taron sun tofa albarkacin bakinsu kamar haka. Sunana Dr. Sule Salu Kakamba, hakimin Abaji a jihar Federal Capital Territory da kuma Chief of Staff mai martaba wannan Abaji Chairman Council of Chief Federal Capital Territory. Muna roƙon na farko muna godiya ga Allah da ya ba mu iko, ya ba mu damar halarci wannan taro. Muna kyakkyawan fata cewa Allah shi albarka shi wannan taruwa. Wannan auren aka yi na shi albarka ciki. Allah ya ba su zaman lafiya da kwanciyar hankali da cin gaban arziki da dokaka da kariya. Shawara na shi ne kamar yadda muka zama mun san shi mutum ne da suna, mun san shi da hankali, mun san shi mutum ne wanda yake bin maganar mahaifinsa, mun san shi mutum ne da yake bin maganar mahaifinsa. Ya barki su Allah ya cika ta ya gafarta mata, saboda haka mun san irin tarbiyyar da aka bashi a gida. Yadda muka san tarbiyyar da aka bashi a gida, haka muka samu labari cewa wannan yarinya da Allah ana masa aure ita ma tarbiyya ce, iyayenta kuma mutane ne masu suna da girma a cikin zazzau a zira a gidan Alhaji Baban Teda. Saboda haka ana godiya da wannan aure nasu, ubangiji Allah ya sa musu albarka.
Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ya kawo su da ɗaya. Al'umma da dama sun samu halatta da ba su da tare na samu kare. So alhamdulillah ka san idan namburan yana hidima ba karamar hidima ba ce ko ba ko yau tarihin zazzau ya kara cika sosai. Me yasa na ce ya cika sosai? Saboda na ga sarakai da yawa daga garuruka, na ga hakimai da yawa daga garuruka, na ga mutane daga kasar Nijar da kuma sauran kasashe, na ga kuma mutane wani so da suka fito daga kudancin Najeriya da kuma manyan dignitaries da suka fito daga Abuja. Ka san idan namburan yana hidimar sa babba ce, kuma kowa yana sani, kuma da kuke nan kuma kuna gani kuma kuna sani. Kuma ba abin da za mu ce inda waɗanda suka zo wannan hidima, Allah ya ubangiji Allah ya mai da su gida lafiya, Allah ya sa kowa ya isko iyalan shi cikin koshin lafiya da lafiya ingantacciya. Sunana Bishop Monday Yakunet, ni ne mataimakin Sha'aban lokacin takara. Alhamdulillah mun gode mun gan jama'a sun halara a gurin biki kuma ya yi daɗi. Abu ne wanda muke ta'adda Allah ya kawo mu ranar, sai ga shi ma Allah ya tabbatar mana da ranar. Kuma muna farin ciki da ababen da suka faru a gurin biki. Kuma muna roƙon Allah ya da gama kowa kuma gida shi lafiya. To wani shawara za ka ba su ma'aurata? To ma'aurata mun gode Allah, da aure na Allah ne. Allah kan shirya kuma ya haɗa su ma'aurata. To kuma mun gode domin sun ga junansu ya yi masu kuma an bi ka'idoji duka na aure. Dokan da za mu yi shi ne a matsayinsu na ma'aurata su lura da kansu su haƙura da duniya, kan su dauka duniya da zafi, kamar da suka ga iyayensu suna da tarihi mai kyau da kuma suna mai kyau. To muna tunanin su ma za su kafa ma kansu suna mai kyau da kuma tarihi mai kyau. Sunana Malam Sama'ila Suleiman, ni ne Dujiman Zazzau. Na zo ne domin na taya mai girma ɗan buran Zazzau murna na aurar da ɗa da ya yi, wadda shi mai girma ɗan buran ya kasance shugaba ne kuma jagora a wannan jiha, kuma mu uba yake a gurinmu a wannan lardi na Zazzau. A tsokacin da za mu yi ai baya wuce a yi addu'a cewa Allah ya sa wannan aure da aka yi an kulla alheri, Allah ya sa a ce gwamma da aka yi, Allah ya sa kuma mutuwa shine kadai zai raba su. Ai shi mai girma ɗan buran gogaggen ɗan siyasa ne, kasan ko a ƙur'ani akwai gangaren, tun aga ce shi gangaren ne to an sa shi a gurbi wanda ya dace da shi. Kuma idan ka kai a siyasa to baka da bangare, kusan kowa naka ne, kuma babu wanda baka alaka da shi. Sau da haka ba abun mamaki ba ne idan an ga al'umma sun yi cincirindo sun zo daga lungu da sako domin su taya shi murna na wannan aure da aka. Sunana Honorable Hussina Ladan. Sakon da zan mika bai wuce na a yi haƙuri ba. Zaman aure zaman haƙuri ne. Kar wani ya zo ya ce mata an ce ko shi a ce mashi an ce duk abin da zai faru a tsakaninsu su kokari su sasanta shi a tsakaninsu, because kar su bari ya fita waje. Ba wani ne zai zo zauna da su ba, su ne za su zauna da junansu, to su rika kokarin tsayawa a tsakaninsu suna warware matsala. Abinda bai fahimta ba ya nema sani, abinda bata fahimta ba ta nema sani su fahimci juna. Na Abdulhameed Mansur daga Kano. Allah ya sanya alkhairi, Allah ba su zama lafiya, Allah ba da zuriya ɗaya ba saliha. Sunana injiniya Ahmed. Wannan ango zai na matsayin ɗana ne, ina mai fatan Allah ya sanya alheri, Allah ya ba da zama lafiya. Jama'a sun taru alhamdulillah, sai dai fatan godiya. Allah mun gode ma wanda suka zo daga nesa, Allah ya koma da su da gidajensu lafiya. Cikin jawabin godiya da ya gudanar, Honorable Mahmoud Sani Sha'aban ya ce ɗansa Hafiz Mahmoud Sha'aban yaro ne da Allah ya azurta da wata baiwa ta musamman ta imani, haƙuri, tausayi, dattako, karamci, son ƴan uwa da shauransu, kamar yadda ya ƙarin haske akan Hafiz Mahmoud Sani Sha'aban. Roƙi kuma ga mana wasu halayen shi. To babban abin al'ajabi da wanda duniya ta sani da wanda kowa ya sani. A yau ana kusan an shiga wata na 4 kenan da wannan yaro ya rasa mahaifiyarsa da ɗaki na Bilkisu Muhammad Shaban. Ita kuma Bilkisu ya ce take a gidan Alhaji Usman mai riga edita, gaskiya ta fi kobo
wanda suka yi zamani da su premier kuma dattijanmu a ƙarshen zazzau. Wannan baiwa Allah lokacin da aka fara samun rashin lafiyanta na ƙoda, wannan yaro shi ya fara miƙa tunaninsa akan cewa gashi ya sadaukar da ƙodar nasa. Kuma mun je ƙasan Toki an cire ƙodansa an sa mata, amma sai aka samu akasi bayan wata 2 ko 3 a wasu canji na magunguna. Bisa hukuncin Ubangiji aka nemi 'yan uwanta wanda suke ciki ɗaya suka zo mutum 2 da Yusuf da Aliyu, su ma 'ya'yan Usman mai riga ne. Kowane sai a nan Najeriya da aka kodar su aka ce zai iya canza na wannan shi Hafiz, amma da muka je Toki sai aka gano cewa a kodar nasu ba za ta yi ba. Sai kuma yarta wadda take bin shi Hafiz wanda ya aure yau, Surayya, Allah cikin hukuncinsa ita ma ta ce to baba tun ba a samu wannan ba mun dawo watan 4 ita ma ta bada nata koda. To duk dan adam akwai sassalan yadda zai bar rayuwa, abin da aka ce akwai sanadi. An kuma cire kodan ita 'yan nata an gara sa mata yana aiki daidai gurgudu. An yi operation da ba taba ganin nasara a duniya ba ma irin wannan, su kansu nasara suna munna da wannan. To wannan sallallaye da ta wuce ta ce a ita ta gaji da zama a asibiti, wanda abin tausayawa ne mutum ya zauna wata 5 yana daka. Ta ce ita za ta zo gida ta yi sallah. To da muka zo sallah shi kenan sai mura. To wannan muran da cushewan kirjin shine ya zama al'ajab. Saboda kana neman tarbiyya, kana neman me sacrifice, to Hafiz ya yi duk abin da ake so ɗayi, kuma ya zama zakaran gajin gudu, abin sha'awa. Honorable Mahmoud Sani Sha'aban ya kuma gode wa ɗaukacin waɗanda suka halarci taron auren ɗansa Hafiz Mahmoud Sani Sha'aban. Ba abin da za mu yi Allah Ubangiji sai godiya, saboda duk yadda ake ma ɗan adam karamci, fiye da sati guda yau Zaria tana cike ne da baki daga Nijar, Kamaru, Sao Tome, kada kuma ku yi daɗin kudu, Enugu ne, Imo, duk gasu nan kuna gasu bayan Allah. To me za mu ce ma Allah? To kuma yau kun ga gashi na jami'ai daga gwamnatoci na arewa tun jiya suke nan, kusan ma'aikatan jihar Kaduna, ma'aikatan local government din nan su suka zama kamar suna ta jagoranci nan, saukan baki da saukar da abun nan. To ni me zan ce? A sai mu yi ma Allah godiya.
Masu shirya fina-finan Hausa a tashar Arewa 24 sun halarci taron. Ta kasance kenan a taron auren ɗan Honorable Mahmoud Sani Sha'aban ɗan Buran Zazzau Bardan Keffi garkuwar talakawa wato Hafiz Mahmoud Sani Sha'aban da Amaryarsa Gimbiya Hussina Abdulhameed. Da fatan Allah ya sanya alheri, amin summa amin.